So, ina so na yi ƙarin bayani ne akan wannan maganganu da president na 'yan jari bola ya yi a yau dangane da kusan in ce rigimar su da shi ministan ƙasa na Abuja wato Nyesom Wike, wanda inda ya ba su sati ɗaya na cewa su kwashe kayayyaki su gaba ɗaya su bar inda suke kasuwancinsu. Sannan kuma ya yi wasu, akwai zarge-zarge da ya fito, ko in ce ba ma zarge ba, akwai ƙorafe-ƙorafe da ya yi na cewa an musu asara, an ƙona musu kaya, kuma sannan ana neman kamar ma dai ana neman a durƙufar da su ne gabaki ɗaya abin. So bara mu kalli bidiyon sosai mu gani, sai mu dissect mu gani menene matsalolinsu actually, kuma me yake cewa, kuma in ma suna da akwai ƙanshi gaskiya a cikin abubuwan da suke faɗa. So let's go through and see. Masu bibiyar DCL Hausa, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haduwa, inda muka samu wani bako na musamman da ya ziyarci DCL Hausa domin ya tattauna waɗansu batutuwa da suka ainihin shafe su da kuma Najeriya baki daya. Comrade Salisu Ali Yarima, a takaice za ka gabatar da kanka ga masu bibiyan mu. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Comrade Salisu Ali Yarima, ni ne President, shugaba na ƙasa na ƙungiyar nan da take ta'ammali ko ma'amala da kayan shara wacce ake kira WAPAN. WAPAN tana nufin Waste Pickers Association of Nigeria. So ni ne shugabanta na ƙasa tun bayan kafo wannan ƙungiya a cikin 24 ga watan biyu na wannan shekara. To, Comrade Salisu Ali Yarima, ga ka ziyarci DCL Hausa, a takaice me ke tafe da kai? To, alhamdulahi, ziyarta da na yi wa wannan shafi mai albarka na DCL Hausa a yau din nan ya biyo bayan matsaloli da suka taso mana, musamman mu masu irin wannan sana'a da ta shafi harkar bola ko kuma harkar jari bola a babban birnin tarayya Abuja. Duk da cewa ƙungiyarmu ta ƙasa ce, to amma hedkwatan wannan ƙungiya yana nan babban birnin tarayya ne Abuja. To babban abin damuwa shine cikin 'yan kwanakin nan, ko kuma tun bayan shigowar wannan gwamnati ta mai girma shugaba Bola Ahmed Tinubu a nan birnin tarayya Abuja, sai muka fara fuskantar manya-manyan ƙalubale waɗanda suka jawo hankalinmu, suka kuma jawo hankalin duk wani mai irin wannan sana'a, wato hankalinmu ya zama ya tashi. Tun bayan da aka shigowar shi mai girma sabon minista na Abuja, wato barista Nyesom Wike, to tsare-tsaren da ya zo da shi sai muka ga suna shafar ita wannan ma'amala, wannan kasuwanci namu. Akwai yaranmu da suke tsince-tsincen kayan shara. Idan sun tsinto kayan shara, wala Allah a dumping, mun ce dumping yana nufin can inda ake kai shara a zubar, ko kuma suna bin anguwanni da buhu ko da amalanke kura kenan, suna tsinta suna kawowa inda ake sarrafa su. Wannan sana'a ce wacce take ba ɗumban matasa abinci. Da ce menene ayyukan ita wannan kungiya ta kuta WAPAN? Yawwa, to shine to waɗannan matasa masu tsince-tsincen kayan shara da kuma su diloli da suke sarrafawa, wala Allah su yi sababbin kaya da wannan sharar da aka tsinto, ko kuma a nika su a dudura a buhuna a je a siyar, misali bangaren roba ne ko bangaren karfe. To dukkan mun a wannan kungiya ta mu ta hada kan duk wanda yake irin wannan sana'a, to ita ce WAPAN kenan. To wala Allah kuma shugabancin wannan kungiya ta mu ya bazu jihohi na Najeriya baki daya. To amma babban abin damuwan, kamar yadda na fara faɗa, matsalan sai ta zo ta dabaibaye wannan ta taso daga wannan babban birnin tarayya tun bayan zuwan wannan minista.
duk da cewa akasarin ita kungiyar tamu kungiya ce ta ƙasa, akwai ƙabilu kala-kala kuma shugabancin ma ya rabu kashi-kashi. Amma amma gaskiya za a faɗi magana ta gaskiya, mafi yawancin masu wannan sana'a tamu yan arewa ne sun fi yawa, domin su suka ɗauki kaso kusan 80 cikin 100. So a nan wurin gaskiya yana da ce akwai matsala a wurin nan, shine na mutane suna da wani problem. Idan kana da korafi ko idan kuna da wani matsala, to ka yi kokari ka kiyaye haƙƙin matsalolin da mutanen da ke ciki, da kuma ka yi tunani kan duka me matsalolin ya shafa. Wata amma mutane sai suna bin wata hanyoyi na yadda za su siyasanta abu don ya kai ma cima burinsu ko wani abu. Saboda the problem is irin wannan abubuwan shine, in ga anan maganar da yake yi, wani ba na goyon bayan su bane ko ina goyon bayan wani party ko wani abu. It's not even, I just want to be fair and just want to go through a magani abin an yi shi ne kan ka'ida ko kuma akwai wanda aka zalunta a ciki. The problem abu da farko yana magana ne, ya kamata tun farko su understanding Abuja is a capital city, ba kauye bane, ba birni ne, birnin ma birnin tarayya koli an kai karshe. So definitely duk shugaban da aka kawo tsarin mulkin shi daban, ko da a ce daga baya an muku sassauci kan wasu abubuwan, this one tsarin mulkin shi daban. The way he will handle his business is different from other parties na mutane. So kamata yi ku fahimtun farko ma ku fahimci shi, kuma sannan a bi hanyoyin siyasan da za a magance abubuwan. So sannan kuma da farko kaga abin nan, the issue is shine na cewa yanzu ana so a siyasantar da abu, ma'alar kasan kenan. Komi sai a kokari a kawo abin da zai tada husuma ko tada hayaniya, ko kuma a sa, tunda yanzu yana magana da yake kaga me kunya kare ya gabaki daya pushing agenda na shi gabaki daya business nasu. So yana so tun farko, tun ma kafin a ji ko ina, ya fara kafa foundation da sa kabilanci cikin abu, yanda zai samu support na maganar shi, kuma ya harzuka wasu bangare. Wanda magana me ya kawo magana cewa mafi yawanci 80% na mutanen arewa ne ko kabilun ku ne Hausawa ko kuma wani abu. Wannan ai ba magana ba abin da aka zaɓe ka wakilta ba kenan. Su mutanen suna maso ka wakilta organization ne, ba kabila ba ko part. Kuma this is coming from someone that is aligned with you. Kabilan ka ne, ni ba ka ce ba fata sama ne, sai ni kabilan ka ne, kuma ni dan arewa ne. But amma shine muna komi din magana zamu yi, muna kwatanta adalci, kuma muna tabbatar cewa muna kan gaskiya, in dai har muna so mu ci gaba nasara. To ina ga ulama da ku fara samu tun farko, banta na abun kan gaskiya aka dora shi, kuma an bi hanyar da ya dace. In ka sa gaskiya a gaban ka, so yawanci za ga Allah ya tafa maka abubuwan ka, duk komai ka samu nasara a ciki. But amma right from the beginning kun ga an fara samun ƙananan maganganu, ko kuma in ce an fara sawa an sa hanyoyin da ba su dace ba a ciki na foundation ma na maganan gabaki daya. Na waɗanda suke wannan sana'a tamu. To babban ƙalubalen da muka samu a zuwan wannan shi mai girma minista, to sai ya sa ƙwarzana. Tunda dama mu muna da matsaloli da shi tun ma kafin a bashi wannan mukami na minista na Abuja. Ba zan manta ba a jihohin a jihar da ya yi gwamna tsawon shekara 8, wato jihar Rivers kenan. Akwai doka da ya fitar ta hana yawo da amalanke ko kura a je a tsinci kayan shara a jihar, wanda ni din nan na taka har jihar ta shi a wannan lokacin. Muka iya bakin kokarin mu domin mu ganshi da sakan ma mutanen mu mara. Wallahi yaki ka akai wannan tsawon shekaru mutanen mu ba sa irin wannan sana'a. To kila yana iya tunanin cewa wancan doka da ya amfani da ita a jihar shi yana iya amfani da ita ma a babban birnin tarayya Abuja. To wanda kuma a zahiri gaskiya wannan din ba haka yake, ba zai yiwu ba. Saboda a nan babban birnin tarayya Abuja mun kiyasta akwai membobin mu masu cin abinci a wannan sana'a sun kai mutum 450, wanda muke da su a kiyasta cewa
suna wannan sana'a kuma a ita suka dogara, kuma kashi 80 daga cikinsu matasa ne. Another issue here, matsalar da ke magana shine kana cewa so kaga kenan ma tun farko kun san wani irin mutum ne, tunda tun a jihar shi ya sa irin wannan takunkumin ma mutane bai yadda da irin wannan abubuwan ba. So definitely tun kaga kenan ya kamata a ce kun biyo kun sa hanyoyi nan da za ku magance ma wannan abin tun ma kafin a ji ko ina. Amma ka fito kana cewa yana tunani abin da ya aja shi zai iya yin shi a Abuja, so kana nuna kamar cewa ma kana da wani power over su kenan. Matsalan mutanen mu kenan, kun gane, ba a faɗa da gwamnati ba ka iya cin nasara a faɗa da gwamnati. Siyasa ake ma gwamnati, lallaba gwamnati ake yi, saboda gwamnati ta fi ƙarfin kowa, ba yanda ka iya da ita, kuma ba kamar gwamnati irin ta ƙasa irin tamu wasu yanda abubuwan suke. Dama wata ƙasa da aka ci gaba ne shine ka ce ko ka shigar da ita ƙara shari'a ana iya bi ma haƙƙinka. To amma a yanda abubuwan suka zo, kuna so ku nuna ku stamping authority na kun ne. Matsalar dai na ga tun farko ma inda kuka samu ala kenan, kun yi ƙoƙarin ku stamping authority. Just because ku organization ne doesn't mean kuna da power da za ku ji a gwamnati. Kaga kenan ba kaman kai yana nuna cewa ma zaben da aka yi ma kaman baka san aikin naka ba, you know, baka san hanyar da zaka bi ka kare interest na mutanen ka ba. Ya kamata a ce ka yi amfani da tunani da hangen nesa da kuma duk wani dabaru da kake da shi na siyasance. Wato abin da ya zo tun ba abu da ku fara ba, ai ba shi ya kamata ku fara dangara ku ta samawa ku dose shi garan ba. Da tun farko sai ku haɗa manyan mutane wanda ake jin mutuncinsu, ake jin kimarsu, ku tattara musu ƙorafe-ƙorafen ku ga musu su isar da saƙon ku, sun san da su isa muku da saƙon naku. To amma tashin da kuka kila kun je kun yi presenter abinda kuma kuka je kuka yi bata tafiyan gabaki daya ma, sai sa aka muku wannan abu. Dan dai inda gwamnati ke ta taso, definitely kafin gwamnati ta zo ta stamping authority nata, akwai hanyoyi da ke bi na siyasa tukuna ta fara yin abubuwa. Yawanci ya gwamnati ta irin wannan abin to an tsokanin ta ne mostly. Naga lokaci ɗaya ta yi stamping authority nata, an tsokanin ta ne yawanci. So ya kamata kuma mun san gwamnatin mu gaskiya tana da matsala sosai, amma kuma mu kanmu wani sometimes na take advantage, so muna yin adalci ma a abubuwan mu. To babban abin da ya faru sanda aka kawo shi a matsayin minista, sai muka rubuta mishi a kungiyance, muka rubuta mishi takarda ta murna da bashi wannan mukami na minista. Sannan kuma muka ma ƙara rubuta wa ita mai girma minista ƙarama kenan ta state ta babban birnin tarayya, ita ma muka yi musu congratulation, kuma muka nemi sahale mana ma mu zo mu zauna da su saboda mu faɗa musu matsalolinmu, mu faɗa musu sabon tsare-tsare ma da muka yi akan wannan sana'a tamu. To Allah da ikonsa, shi dai mai girma minista barista Wike bai yi reply takardar mu ba har yau magana da nake maka, kuma mun rubuta wannan takarda dan ga kwafinta tun ranar 28 ga watan 8 muka rubuta. Ina ganin masu kallon mu suna iya ganin date din, wallahi har yau bai mana reply ɗinta ba. To amma ita mai girma minista karama ta state ta yi mana reply, mun ji daɗi, kuma har ma ta tura mu muka gana daga cikin daraktocinta, muka faɗa musu matsalolinmu, kuma suka yi alkawari za su ƙara kai report wajen ita minista, kuma za su taimaka mana. To amma babban damuwar da muke da shi, duk inda matsalolinmu suke ba a ƙarƙashin ofis ɗin ita minister of state ba ne, tunda ita tana ɓangaren satellite town, wato local government da suke wajen gari. To kuma babban abin damuwar tamu a nan cikin gari ne. To maimakon shi mai girma minista ya turo mana takarda ko kuma ma ya haɗa mu, in ma shi ba zai gana da mu ba, mun san cewa mu ba mu kai matsayin ya gana da mu ba, ya haɗa mu da ɗaya daga cikin daraktoci kamar inda ita ƙaramar minista ta yi, wallahi bai yi haka ba. Kwatsam a farkon wancan wata, abinda muka gani cikin guraren da muke sana'a, wato a Mabushi Banex, kawai sai ganin ma'aikata muka yi a rana ɗaya tun da sassafe sun yi sammako, sun je sun
watsa wuta, sun sa wuta a cikin dukiyarmu, suka ƙona kayayyaki da muka kiyasta kuɗinsu sun haura miliyan 100 a mabushi banis ɗin. So nan wurin kuma gaskiya laifin gwamnati ne, saboda gwamnatin sometimes suna abusing power nasu suma, saboda ya kamata a ce idan ma wani laifi suka yi ko kuma ana so a hukunta su, so bai kamata, saboda ni gaskiya ba fan din wannan a rushe dukiya bane ko a kona dukiya ko a wanta dukiya, ba na bayan goyon ba irin na abubuwan, saboda is a use da za a sa su a wani abin da su. The thing is that it could have been more beneficial a ce an yi silin wurin. For example, a yi silin wurin, gwamnati ta yi silin wurin, su yi silin wurin tukuna, su kwace tukuna, ko kuma in ce kamar su season na shi tukuna, instead of a asara abubuwa. Tunda abu ne wannan mutanen ko da daga baya an sulhunta an samu mafita, zai wahala kananan da aka karya su dawo da jarusu. Problem din kenan, tunda wannan ai magana nake cumulative abu ne, ba wai na mutum ɗaya bane ba. So kaga kenan definitely kuma wannan harkan da suke yi ba wani harka bane ba na azo a gani. So harka ne na rufin asiri, neman halal. So ya kamata a ce ba almubazzarantar da abin aka ba, an samu kamar su silin nashi. So ma'ala gwamnatin mu daga sun zo suna fushi kawai sai a zo a ruguje wuri ko a zo a kona wuri, su kansu kin ga wannan abu bai dace ba wanda gwamnati ke kwata-kwata ko kaɗan, ba hanya madaidaiciya ba ce ba, kuma ba hanya ce ma ta ilimi ko ta tsari ba gabaki daya. Abin akwai shiri ta kuma akwai rashin hankali a ciki. Suka sa wuta, bayan an sa wannan wutan kuma aka tafi da 'yan sanda, sojoji ne da civil defense, suka hana mu ma kuma mu kwashe kayan da suke konawa. A lokacin zan iya tunawa na tura shi mai girma National Publicity Secretary ɗinmu da kuma Financial Secretary ɗinmu sun je gurin. Aka ma nuna cewa ai harbin su za a yi in suka matso kusa. Dole ba abin da muka iya yi sai ɗan hoton da muka ɗauka muka bar gurin. To bayan an yi wannan abu, an kona mabushi banes, mun yi asara mutanenmu, sai muka dawo muka ce to abin da za a yi, tun da shi mai girma minista karkashin ofis ɗin shi aka yi mana wannan, to bari mu rubuta wa shi darakta ɗin da mutane, wato da Abuja Development Control kenan, a karkashin ofis ɗin shi aka yi wannan operation. Muka rubuta mishi cewa muna so mu zo mu zauna da shi, kuma mun rubuta wa ma mai girma minista da ya gayyace mu ba, amma shi da ya jagoranci wannan kone-kone na dukiyarmu muna so mu zo mu zauna da su. Wallahi a maimakon shi ma daraktan ya kirawo mu ya yadda mu zauna din, sai ce a'a shi fa ba zai zauna da mu ba, amma ma maimakon haka kawai sai ce an ba mu sati ɗaya mu tashi daga gurin. Muka ce gurin nan fa mutane ne wajen mutum 8,000 suke cin abinci, ya za a ce kawai su tashi? Ya ce kawai ba abin da za a ci. Wanda ya bugo min, ni aka bugo waya a matsayina na press, cewa kawai an ba mu sati ɗaya mu tashi. To ilai ko sati ɗayan abin da ya faru kenan, sai ga shi mai girma minista barista Wuke ya taka ya je gurin nan da kanshi. Ina ganin 'yan jaridu ma da dumbin 'yan jaridu da kuma ma'aikata da makamai suka je suka ce kai ba ma mu ba, hatta bishiyun gurin duk a yanke. To bayan an yi wannan, duk da haka dai ba mu karaya ba, muka dawo muka ci gaba da, a lokacin mutanenmu suka ce kaga nan wurin kuma kun nuna arrogance ai. Matsalan daga wurin ku yake a nan wurin, tunda har suka ba ku deadline na cewa there is 1 week grace na ku ba wurin. Sai ka duk maganin da ake duk maganin da ake ta yi, har yanzu ni ban ga kayi maganan wani takarda da kai presenting ba na right na cewa azin kuna ma da there is any legality na cewa ku zauna a wurin. Har yanzu ban ga kayi presenting kamar yadda kai presenting takarda na farko na cewa ku rubuta letter. That's the only thing as in paperwork da kai presenting. Babu wani paperwork har yanzu na cewa ma wurin ai kun bi hanyar da ta dace abu ka ba ku shi. So kaga akan maganan tsari har yanzu ma ba ku magana akan hujja. So kaga tun nan wurin ba ku har yanzu kuna ma
you are all at a disadvantage already. So kamata ya a ce tunda kun san gabaki da abin da kuke yi kuna yin shi ne a tsarin ƙasa, za a kira shi illegal. Kuna running business na ku illegal tunda babu wani incorporation, babu wani takarda na cewa wurin nan kun karbe shi daga wani gwamnati ne ko gwamnati ta baku shi ko kuma a kun ma saye shi ne ko wani abu ne. Har yanzu ba a wannan magana ba, babu magana ba ta shigo ko kaɗan ba a ciki. So the problem is kamata yayi da aka baku sati ɗayan nan, kun san tun da aka baku sati ɗayan nan definitely sai kun tashi, ba ku da wanda ya sa muku, dole sai kun tashi. Kamata a ce tun ma lokacin kun fara groundwork, duk wani wanda za ku je ku da wannan traditional sarakuna ne ko kuma abin nan ya ake kira su dattijan arewa din nan, kuma da nan Abuja da kuma nan kusa garuruka kusa su Kaduna din nan, ku je ku tattaro waɗanda za su zo su shige muku gaba a magana. To amma da kun ga kun nuna arrogance, kuna tunanin kamar ku za ku iya yin wani abu ko kuma za ku iya ja da gwamnati. Saboda har yanzu abin da mutane suna claiming dan Abuja, dan muna arewa Abuja ta mu ce mu yan arewa muke da iko da Abuja, mu za mu juya Abuja. Gwamnati ba haka take ba, gwamnati ta da tsari. Idan baka bi tsarin gwamnati ba to bayan da za a yi kai ewi ne. Ko da kana so misali ka ja da gwamnati sai ka bi tsarin ta, saboda abin da siyasa ne ai. A cikin tsarin ta nata za ka yi yan dabarunka wanda su benefitin naka. To amma kun biyo hanyar gabaki daya, hanyar ba lissafi gaskiya a tafiyan ka. Wannan jagorancin naka gabaki daya babu calculation a cikin shi, babu tunani, kuma babu strategy a cikin shi gabaki daya. Sai sa duk wannan asarorin ma aina tanin self inflicted ne, amma ku kuka jama'a wannan asarorin ma gabaki daya. Allah dai sauki. To a kira press conference, muka ce ba za mu kira press conference ba, kada a ce ko muna fito da gwamnati ne, amma mu ba abin a siyasance, mu ba abin kuma mu bi shugabanni. Sai muka ce to abin da za a yi, mu rubuta wa shi mai girma deputy senate president, wato shi Barau kenan, Maliya. Muka rubuta takarda, ni da kaina na taka har office din shi a cikin National Assembly Complex, na kai mishi matsayin cewa zai ja mana gaba mu samu a taka ma shi mai girma minista a birki akan abubuwa da yake na tashin jama'a. To daga nan muka mika takarda, aka ce za a neme mu. To gaskiya za mu yi mishi adalci, an neme mu kam. A sanda aka neme mu, da yake kungiya ce ta ƙasa, aka kira mu kamar karfe 8 na dare, aka ce mana gobe ana karfe 1 mu zo. Muka ce to ai yawancin mu ba ma Abuja, shugabannin kuma ba za a yi wannan taron ba, dan ko ni a wannan lokacin ina Kano. Muka ce dan Allah a ƙara mana kwana 2 sannan za mu yi mobilizing shugabannin mu na ƙasa. To wallahi tun daga wannan nan gaskiya ma ya fito fili, ya tabbata cewa wannan ba jagora bane ba na gari. Ya kamata wannan kungiya ma ta sake zama, in ma suna mu jagora na gari su samu, saboda abu ne wanda ya kamata ka fahimta cewa kana da gima da gwamnati wanda gwamnatin ka san tafi karfin ka. So duk loophole din da ka samu ya kamata a ce ai tun farko kun saka strategy, tunda kun tura leta amma kuma ba ma ku shirya ba in an nemi ku zo. Wani yana abu ne wannan, wato ku ke zaman gwamnati ba ma gwamnati ke zaman ku ba, in mutane sun fahimta. Saboda ku wannan abu shine cewa kun tura leta, su ga kamata cewa there is all expectation na cewa za a darata ku, tunda kwata ne inda kuka yi za a share muku. So kuma they want to go out of their ways to make you, sun kira ku kuma kuna ga musu ma wai ba ku shirya ba. So kaga tun nan ma kowane ne ma bare kada daukar ku serious ba, ma san muku ke ba. Saboda menene, an ce misali kun tura abun, da kuka tura abun aka kira ku aka ce ku zo gobe, ai ba wai gabaki daya duk mutanen da ke cikin wannan kungiya da ku tattaro ku da su ba. Ya kamata a ce akwai mutum representatives, mutum 4 zuwa 5 haka, waɗanda gabaki ɗayan su da yawunsu daman a ci gaba. Tunda a tunda kun ce organization, ya kamata a ce akwai structure, as an organizational chart. So ya kamata a ce ko da babu kai president misali, zama da cewa duk inda za a je
representing na kungiya, a ce maybe akwai wanda ke wakiltar ka, akwai sakatare na kungiya, akwai abin nan director na kungiya. Mutane uku ne ya kamata a ce duk inda za a je a ce kullum su zama cikin shiri, duk wani abu da taso su za su ji su abin nan. To amma a ce sai kun yi mobilizing, me za ku yi mobilizing? Wato ba ku da structure kenan. To kun ga kenan kuna abun ne kawai ba a ilmance ba, kuna abun ne kawai da san mulkin ne a nan ku ba structure ba. Da haka kenan tun nan wurin gwamnati ma sai sa kuke ta yanzu kuke wahala wanda zai ma dafan uku, saboda kowa kalli yanayin abun na ku ya san cewa kukan kuma ku shirya ku taimaki kanku ba, so ya san ba zai nasara ba, sai sa kowa bai shiga abun ba. Inda kun yi tsare-tsare game da ke claiming kuna da tsare, inda kun yi tsare, tunda haka wannan wurin abin there is conflict of interest a wurin nan, kuma sannan maganinka suna karo da juna. Kuna da tsare-tsare, wani irin tsare-tsare ne a ce kungiya babu wanda ta represent na tan ne ma, kuma wannan abu da kuka ce is very important issue a wurin ku. So haka kenan ne ya nuna sakacin ku sosai ba ma dan kadan ba. Lokacin har yau muna ta kokari, na zauna a Abuja kwana 18 mai ta tuntuɓa ofis ɗin shi mai girma Deputy Senate President cewa a bamu dama mu zo mu gan shi ko na awa ɗaya ne, abin ya faskara. Ita wacce ta kira ɗin a wannan lokacin muna ta kiranta kamar ma ba ta son jin maganin. Dole muka dawo muna tunanin hanyoyin da za mu bi. Kwatsam wannan satin ran Litinin sai ga Abuja Development Control ɗin sun ƙara komawa waje mafi girma da mutanenmu suke sana'arsu a wannan babban birnin tarayya ta Abuja, wato Afo Fanteka. Afo Fantekan nan guri ne wanda mutanenmu suka shekara 18 suna sana'a. Guri ne wanda yake ɗauke da jama'a, in na ce jama'a, kusan jama'a mu kusan mutum 18,000, kuma wallahi yawancinsu gaba ɗaya kusan 90% mutanenmu ne na yan arewa. Kuma babban abin sha'awa a wannan waje na Afo Fantekan nan idan ka je, yawancin matasan da suke sana'an nan a gurin nan idan ka je zaka ga kana magana da su, zaka ji matasa ne waɗanda suka fito daga ƙauyukan da ake fama da bala'i, ake fama da rashin kwanciyar hankali. Suka zo suka samu sana'ar yi maimakon su je su ɗau bindigu ana irin wannan kashe-kashen. Suka samu sana'ar yi. Akwai mutane za ka gan su matasa daga Zamfara, akwai daga Katsina, akwai daga Sokoto, akwai daga Kebbi, akwai daga Maiduguri. Wani matashin ma kana hira da shi zai ce maka iyayen shi a yanzu suna dandalin da aka tsugunar da 'yan gudun hijira. Daga nan in ya samu naira 3,000-5,000 zai tura musu. To amma kwatsam sai aka je aka ce mana wai mu tashi daga Afo Fanteka ran Litinin kenan. Ba matsalar mutane da Allah, mun san cewa arewacin Najeriya muna da matsaloli sosai, kuma matsalolin nan sun dame mu, suna ci mana tuwa a ƙwarya. Amma mu daina amfani da matsalolinmu don mu daina kasuwantar da matsalolinmu. Magana na anan shine cewa duk wannan allegations da kake baka presenting wani fact ko proof da zai baki magana ka da kake ba. Just kana ta alleging ne har yanzu. Kama ɗauko da ka kawo maganar cewa an ji wuri sai ka ce dan ka hura wata kuma sai ka ce ai duk mutanen mara suka zo daga inda ake samun problems ne, inda wannan insurgency in ke ta damu su ne. Da Allah muna amfani da adalci a zuciyarmu, mu daina amfani da kuncin mutane muna mai da shi kasuwanci ba, muna manipulating mutane da irin wannan issues din ba. Ka san cewa wannan sensitive issue ne ga mu 'yan arewa sosai, to bai kamata a ce kuma kuna ɗaukar sensitive issue kuna pitching nashi into wani ƙudiri na ko ba da kuke so ku kai ga cimmawa.
wannan bala'in da yake kanmu ya ishe mu. So what ba mu bukatar wata hukuta ta ƙara zuwa ta hudu kuma wanda ma ba ma iya fuskantar ta yanzu a halin da ake ciki. Wannan ba ɗabi'a mai kyau bace ba ko kaɗan. Ba ma notice aka kawo ba, a'a su development control, wannan office na development control suka je direct suka ce mu tashi. To da ma aka bugo mana waya aka ce ai ga development control sun zo sun ce ku tashi, ce a tunda ba a kawo notice ba, na san ba magana tashin bane. Bayan wannan kawai sai muka gani a jarida online news. Abinda wani zai ce shine watakila akwai dokoki da ƙa'idojin da ita hukuma ta gindaya muku waɗanda ku ku cika su ba, ko kuma ba ku ma waɗannan dokokin sau da kafa. To ai abinda muka ce ma kenan, abin mu zo mu zauna, abinda muka tura wa shi darakta, tunda minista ya nuna ba zai gan mu ba, to shi daraktan mu zo mu zauna da shi a faɗa mana idan da wasu dokoki da muke karyawa wanda ba a so, mu zauna a faɗa mana, a tsara mana. Mu kanmu muna da namu tsare-tsaren da muka shirya, da kuma dokoki da kuma ƙa'idoji da muka shirya na masu wannan sana'ar. Amma zauna da mu an ce ba za a zauna da mu ba, kuma sannan an ce kuma wai mu tashi. To shin saboda Allah a ina aka taba irin wannan mutum 18,000 a lokaci ɗaya ka ce wai su tashi, kuma kai baka sama musu wani matsuguni ba a wannan mara da ake ciki a arewacin Najeriya, wannan fama da ake da wannan ta'addanci. Kuma mutanen nan yau nake gaya maka na wannan mutane. Amma kafin ka wuce, waɗannan mutane 18,000 da kake magana suna tsuguna a wannan wuri suna neman abinci. Kuma matsayin ku na shugabanni, kun nemi takardar halastin zaman ku a wannan wurin ne, ko koya abin yake? Babban abin da yake akwai shi wannan guri, akwai filaye na mutane. Dama kamar yadda na gaya maka, mu ba mu ce filinmu ba ne, kuma ba ma mu ce permanent ba ne, ba mu ce ma kuma an ba mu wannan gurin ba ne. A'a, amma dai muna biyan haraji a wannan gurin. A duk shekarar duniya a tsawon wannan shekarun, ita karamar hukuma ta amak ta cikin gari tana zuwa muna biyan haraji, abin da ya kai kusa da miliyan 1 muna biya. Kuma bayan wannan ma mu magana da muke ba mun ce kada a ce me yasa za a ce kam. So kaga problem kenan, ba ma ku da takarda halacci na zama a wurin. Issue na farko, an tambaya kai providing ko ka yi magana na halacci, to kaga in kame sun biyo baya. While just few minutes back kai maganar cewa mutanen kusan kai shekara 15 suna kasuwanci a wurin. So kuma yanzu sai sana ce maganar ka suna karo da juna, kana conflicting kanka. Ya za a karo na shekara 15 a wuri kana kasuwanci, kuma ka ce ai kai ba ka ce wurin permanent bane ba. Idan ka taɓa jin shekara 15 ta zama temporary? Temporary by definition aina maganan takaitaccen lokaci, ɗan takaitacce wanda za a iya kimanta. A shekara 15 Allah tuba ai ba kaɗan bane ba. Kuma sannan su misali filin mutane ne, a filin mutane na haya kuke yi, hayan filin kuke yi. Idan hayan filin kuke yi sai ku kira waɗanda kuke haya su je su bi muku hakinku, inda ai suna da certificate na wuri. Kuma claiming da yake na haraji, sai sa nake cewa kamar shugabancin ka gaskiya yana da alamun tambaya sosai. Shi biyan haraji da kake ai na operation ne, ko baka san cewa operation daban ba, incorporation daban. Kana operating business, so dole ka biya haraji. Ita wannan hukuma ta karɓa haraji aikinta daban, hukuma ta town development da ake magana aikinta daban, ba aikinsu ɗaya ba. So ita wancan aikinta kuma wannan yanzu take yin aikin nata. Wancan karan maybe abin da shugaban da suka wuce sun kau da ido akan wasu abubuwan.
so abinda sometimes sanan ba sa gane kenan wa'asu din da kuke zagin wa'asu shugaban ko kuna tsine musu ko kuna a lalatan su a fili, still suna da ranansu tunda haka a lokacin su ba a muku abin da ake yanzu ba. Yanzu haka da babu su kun gane da ranar tasu. Matsalolin da muke fuskanta kenan mu kan arewacin mutanen mu ba ma kawai shugabannin namu ne ba, sai sa yawancin shugabannin namu su ba suke mana da saka dama. Mutanen mu na arewa suna da matsaloli akan girmama shugabanni ko yi musu dalibi ko kuma a bin su da kyakkyawan nufi ma, to kullun cikin tsinuwa suke da ba duk ba shugabanni ba su lalace ba. Kuma ba magana ma babban issue anan shine kaga cewa kinan ba ku da wani legal abu da ya binding naku da wannan wurin da kuna operating business. So sai sama ku ga shi weekend ya samu damar da zai ci muku mutunci saboda ya san akan damar shi yake. Yau ba maka da dama an wulakanta ka a Najeriya bari ma sorry kana ma da dama an wulakanta ka a Najeriya bari baka da dama wasan cewa ba a kan daidai kuke ba. To ni ma'ana na a nan wurin gabaki ɗaya gaskiya ba ma maganan wai a tunani na ba maganan ai maganan cewa ko shi wike ba, inda shi wannan wikin daman wani irin mutum ne Allah da ya sauki, kuma mutanen musu suka jawo mana wanda suka je suka wannan zaben gabaki ɗaya. So an ce shi malam Bahaushe ya ce abinda ka shuka shi zaka girba, to yanzu tun da muna girba abinda muka shuka dole mu haƙura mu ida girbe shi. In mun ga dama mu ɗauki lesson daga nan, in ma mun ga dama kada mu ɗauki lesson mu za mu ji a jikinmu. Sannan abu na gaba shine cewa gabaki ɗaya there is lack of capacity na running shugabanci a wannan tafiyar da aka, saboda yawancin maganganun ka suna nuna cewa ma wanda kake yi baka protecting interest na mutanenka da kuma organization naka as a tree gabaki daya. Maybe power ya shi kawai kai ka tanin kujerar kawai kake kallo, ni ne Boston, ni ne president. So ba wai kawai power bane ba, with great power comes great responsibility kuma so ya kamata a ce tun ma lokacin da aka zabe ka kamata ce duk wani foundation da zaka kafa na protecting interest na mutanen ka kayi, na kasuwanci ku kayi. So amma haka wannan abu da ta so ma yana ta fito da loopholes na lack of commitment, lack of readiness, a lack of willingness na cewa ka jagoranci wa'annan mutane. So all in all gaskiya comment ina a wannan abu shine ya wuce bai kyauta ba ko kada, kuma abin da yi ba daidai bane ba. Ana goyon bayan abin da ya ko kada, but a fannin adalci kuma kuna da kuskuren kuma is the earlier the better ma ku je ku kai admitting mistake naka, that's the first way na gyara ma, that's the first step na gyara. Inda kana so ka gyara sai kai kanka ka duba kanka ka karɓi kuskuren da ke tare da kai, sannan ma za ka iya gyara kurakuren naka. Amma an ba ka ɗauko kuskuren ko baka da kuskuren naka ba, za ka ji kai ta adin kansu ne. So ya kamata a ce ku je ku duba kanku duk kurakuren da kuke da shi ku magance shi ku gyara su, sannan duk wanda kuke so ya taimake ku ke ku daga nan da zai samu karfin gwiwa da zai taimake ku kuma ya maku jagora. So that's my view akan wannan abubuwan da ke ta jawo wannan matsalolin ga kanan gudu su. Allah ya kiyaye kuma Allah ya samu dace.